Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya yana musulmai. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin wannan bidiyo na mai albarka mai suna Arewa Daily Update. Kamar yadda gani a title din bidiyon, insha Allah zan nuna maka wani sabon platform ne da zaka samu kuɗi da shi. So insha Allah in dai ka bi wannan procedure zan nuna maka, ba za ka rasa kuɗin ka ba ko da platform din sun tashi. So insha Allah yanzu zan nuna maka hanyar da zaka yi ka dawo da kuɗin ka samu kuɗi da wannan platform din. Sunan platform din WeWork, kamar yadda gani a nan sama, kuma sabon platform ne bai daɗe ba, kuma da alama insha Allah za a samu alkhairi da wannan platform sosai. So kamar yadda gani da Allah, idan yau ne farko shigo kan wannan channel mai albarka, ka dole ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. So insha Allah kamar yadda gani yanzu zan nuna maka komai da komai. So ina son dan maka bayani ne kafin in je cikin bidiyon, so yadda mutum zai gamsu. So mutane da wasu za ga sun fara harkar platform sai su ga sun cika asara, so gaskiya ba su gaba ba. So akwai platform irin masu inganci, za ku ga irin muna daɗewa ba mu kawo update ba, to insha Allah idan muka kawo update, so da dukkan alamu zai dan daɗe. So kuma alama da za ka gane cewa irin platform zai iya guduwa da wuri, so za ka ga platform, idan dai kaga platform wai za ka kawo mutum, za a baka irin 50% to 30% irin abin da ya deposit, za a baka shi a matsayin referral bonus. So gaskiya platform nan ba zai wani daɗe sosai ba. So wasu platform din za ka ga za a baka irin 50% ko 75% na abin da mutum ya sa idan kai inviting din shi. So wannan platform din abin da ake earning a cikin shi ba wani abu ne ba. So in dai har za ka procedure da kyau kuma insha Allah za ka samu kuɗi da wannan platform sosai, kuma za ka ji daɗin shi. Ko da baka harkar platform ya kamata ka shigo ka yi wannan platform din, saboda gaskiya platform insha Allah mai inganci ne kuma zai dan daɗe sosai. Yawwa, to shi kuma za ka gani misali idan kai inviting mutum, irin za a baka fiye da wani abin da mutum ya sa. So gaskiya platform za a baka irin 50% to 75% abin da mutum ya sa. Shine yana nuna cewa platform gaskiya ba zai wani daɗe ba, saboda me, ka inviting mutum kusa rabi da kwatan abin da ya sa an baka. So kuma su idan mutane aka cigaba da tafiya da me za a rika sallaman su. Wasu platform din za ka sun zo da kuɗin mutane suke sallaman mutane, wasu kuma za ka za su zo da uwar kuɗin su, to za su iya daɗewa sosai. So sannan kuma idan za ka yi deposit, ka yi deposit da ATM card ɗinka. Kafin mu shiga cikin bidiyon ne nake so da in maka bayani haka. So ka yi deposit da ATM card ɗinka, saboda ko da platform din sun gudu, akwai bankunan da yawa za ka iya zuwa ka cike charge back, so za su maido maka da kuɗinka, saboda ta Paystack ne za ka yi deposit da ATM card. So in dai akwai kuɗi account ɗin Paystack ɗin nan, so dole kuɗinka za su dawo. Yanzu kai tsaye mu je cikin bidiyon. Yawwa, kamar yadda gani gashi nan mun shigo cikin bidiyon yanzu, kamar haka zan nuna maka komai da yadda za ka yi deposit ciki, da kuma yadda za ka yi sai machine ɗin kuma na platform ɗin ka cigaba da earning da shi. So minimum depositing 3000 ne, sannan kuma minimum withdraw shine 1k. So samar da gani package ne, akwai package in 3000. yanzu gashi nan za ka gani wannan account ɗin package in 3000 aka siya. So idan ka zo ƙasa za ka ga na 3000 nan kuma akwai na 10000. So na 3000 za ka rika earning 150 ne daily, sannan kuma na 10000 za ka rika earning 1455 kullum, kuma duk abin da ka samu za ka iya kace da shi. Kuma withdraw ɗin su instant ne, take yanki in ka withdraw zai shiga bankin ka. So gashi nan dai duka za ka package ɗin duka wanda ya maka shi za ka yi amfani da shi. Sannan kuma in ka zo wajen wannan contract ɗin, za ka ga machine ɗin su da ka siya. So za ka ga yanan na 3000 ne zai yi kwana 120. So gashi nan za ka ga an ci 2 days ciki, sannan kuma za ka ga irin awannin da ka riga ka yi kai kullum za ka riƙa zuwa kana danna extract ɗin nan na gefe. Sannan kuma nan wajen team ne na mutanen da ka kawo. So duk mutum ɗin ka kawo za su baka irin 10% na abin da ya sa. So gashi nan za ka ga yanzu available balance akwai 735 a ciki. So idan suka kai 1000 za a yi withdraw ɗinsu, kuma withdraw ɗin instant ne suke bada. So sannan kuma idan za ka yi deposit gashi nan za ka zo ka taɓa deposit daga nan sama. So sai ka zo ka taɓa amount ɗin da kake so ka yi deposit. So idan 3000 ne gashi nan shine farko za ka gani. So ga yanan za ka ga akwai wajen wannan da sauransu, akwai menene fee, akwai menene, to sai ka zaɓa. Amma dai ka using da na farkon nan, wanda kawai ka danna confirm. In ka danna confirm, kai tsaye zai kai ka wajen da za ka yi deposit. Ka gani ya tafi. So sai ka lura da kyau, saboda ka san irin wannan transfer yadda yake da. So misali akwai bank transfer, akwai card, akwai SSD. So za ka iya using da bank transfer, ka using da card. Kamar yadda muka magana, idan ka using da ATM card ɗinka, ko da sun gudu platform ɗin, za ka iya zuwa ka cike charge back a bankin ka. So za su iya maido maka da kuɗin ka, tunda da ATM card ɗin ka yi deposit. Ta Paystack ne, in dai akwai kuɗi Paystack kai tsaye za su ɗauko su sa maka account ɗinka. So bank transfer kuma za ka gani ga yana buɗewa misali. Idan ka zo wajen bank transfer ɗin, za ka gashi nan sun baka account number.
kawai sai kai copy da account number ka je bankin ka kawai ka tura musu sai ka zo ka danna I have made transfer ɗin nan za su tunatar banki kuɗin na shigan musu kawai za su sa maka account ɗin naka. So amma mafi shawara ka using da bank card ɗinka kawai kai deposit. Yauwa idan da bank card za ka yi gashi nan kawai za ka zo ka sa bank card ɗinka za ga enter card number. So nambobin nan na gaban katin ka sannan kuma expiring date shine wannan valid wannan sannan kuma CVV wasu nambobi za ka ga a bayan katin ka guda huɗu. Ai guda uku kai su za ka sa kana zuwa kawai za su cire kuɗin bankin ka su tura ma code sai ka samu musu code ɗin. So in dai kana da irin wani tambaya da sauransu zan sa number na WhatsApp da kuma link ɗina na WhatsApp da kuma link ɗin group ɗinmu na WhatsApp kawai za ka iya bi na kawai ka yi magana sai ina maka wani abu. So yanzu gashi nan dai komi da komi dai insha Allah komi ba mai wahala bane ba in dai ka yi deposit za ka zo in za ka sai mashin ɗin za ka ga kan mashin ɗin an danna rent now sai ka danna rent kana danna kawai za ka yi activating mashin ɗin naka sannan kuma za ka ci gaba da earning na days ɗin za ka gani kowanne da duration and date ɗin nashi. So insha Allah wannan shine dai kawai ƙarshe. So zan sa ga number na nan da sauransu in dai kana da wani tambaya za ka yi magana kawai su gashi nan. Na gode ku kasance da Arewa Daily Update a koda yaushe sai mun sake kasancewa.